Ado DJ ne Allah na rike kai kuma wane ne ka rike layin mu kake duk wani layin kauce sana'ar mu muke Adam yau kan bin na rike maganar jiya ce kar kai tunanin na mance a bayan magana ai a kuce sarkin zance dukan mai rai na gaba zai rasa haihu ba in ka ajiye ado ba zan dauka ba da bari da baki sun yi daban baka duba ba ilimi nazari gashi ba kai baka auna ba duka mai shirka karshen sa ba zai kyau ba duka mai koyo sannan sanni zan babba karke Allah annabi manzan Allah ne kai cuta karka kai jagora ne da mutane ne kai jirgin al'umma ne sun zaɓe ka kaje ka Abuja kai zaune ni ban yi bilitin ba ado ban daura zani ba kuma ban taɓa shirka ba ado ban san cuta ba ni ban taɓa sata ba ban yi zaman kallayi ba Allah na rike ado na sababban wando da abokina ya ado to kai na kauye tun wakar ban fara ba sai dai nazari wakar yaushe zan fara ga abokaina suna ta faɗin mai zan tsara wakar in nai kowa ma zai saurara tun yana koyo gashi a yau na zam zakara na gwaji na tafi wakar na yi ku saurara ni ban da zumi sanan garan babu dabara tu mai dinki a dole zai sa allura a rage lefe ko gayu sa dan tara ku rage buri kan ku iyaye na duba ba gashin wance ba ni kiɗan ta kudan duba mai kyauta mai gori sai ne maka yin kare waka ta ka saurare ganin kai ka tara kar da karai na mai nema gayu mu rike sana'a kar da mu raina wurin noma mai nema zai samu Allah shi zai dafa ma sunana ado ne dan yar gaba mai waka ni ba na yin gaibo ba na san da zafo da akwai ko da babu yaro na can bambu ni ba ni reno can kauye ka reno kauye ka zo ka birni ka waye sunana ado ne kai kuma mene sunanka aiki na sana'ar waka kai kuma mun rasa mata haka to idan ka zage ni Allah na kallon ka ado ban jin haushi